An yi kira ga 'yan siyasar jihar Sokoto da su yi koyi da irin halayyar Honorable Commissioner Ministry for Local Government Honorable Ibrahim Dade Adare da kuma mashawarci na musamman a ɓangaren tsaro Colonel Ahmad Abdul Usman. A ɓangaren 'yan kasuwa kuma an yi kira ga 'yan kasuwa da su yi koyi da Alhaji Bello Bulaki ABB Complex. Waɗannan kiraye-kirayen dai an yi su ne a yayin wani shiri da gidan talabijin na Ni'ima TV ya yi domin karrama waɗannan mutanen. Ibrahim Dade Adare domin ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen yaɗa manufofi ko kuma ayyuka masu a kawo a ƙarƙashin ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar Sokoto. Suka ga ya dace su karrama wato ainihin Commissioner for Local Government Honorable Commissioner Ministry for Local Government Alhaji ko kuma in ce Honorable Ibrahim Dade Adare domin ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen yaɗa manufofi ko kuma ayyuka masu shawarwari a nan jihar Sokoto. Dan kaɗi muna maka barka. Dan kaɗi muna maka barka da kasancewa cikin waɗanda suka samu wannan kyautar karramawa a wannan shekara. Allah madaukakin sarki bai gwada wani wannan lokaci da wannan rana da kuka ga cewa na yi abun da ya kamata a ce an yaba. Muna godiya kuma muna roƙon Allah shi yaba. A hakika wannan aiki da aka dora muna aiki ne na jama'a wanda muke kokari mu taimaka wa mai girma gwamna. Domin lokacin da yake campaign ya shaida ma jama'a ya musu alƙawarta na cewa za a yi musu ayyuka, za a kula da al'amuran suka shafi security da abubuwan da suka shafi ba da ruwa da sauransu. A yana da kudura guda 9 da ya alƙawari kuma yana nan yana bin su ɗaya bayan ɗaya. A kun shaida ne kuna ganin abin da suke faruwa game da abin da suke security. An kashe makudan kuɗi, an sau motoci, an inganta ayyuka na security domin tallafa ma jama'a su samu zaman lafiya a gidajensu. Ni'ima TV na kusan kullum ina bibiyan shirin ruwanku, sannan kuma abu ne wanda ban taɓa sa rai ba. To ko da abin da baka taɓa sa rai akan shi ban ya zo maka yana da daɗi. Sannan haka kuma wannan ba komai ba ne face jagoranci da aka samu, tunda shi karuwa ta bawan Allah bai ɗauka haka nan sai ya passing through abubuwa da yawa. Babban abu kamar da nake faɗa shine shugabanni na gari, wanda ina iya cewa na farko ina iya na miƙa godiya na ga wanda ya haska ni, shine ubana, jagorana, shine sanata magatakarda Wamako. Sannan kuma da shi kanshi jagora kuma gwamnan Sokoto, wanda shine jagoran tsaro na Sokoto da chief security officer na Sokoto. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske da karama da kuka yi mini ta fannin hanyar da Allah azama bisa da ta kasuwanci, kuma na gode ƙwarai. Allah ya saka da hairi. Daga jihar Sokoto, Bilyaminu Abdullahi, Ni'ima TV, tauraruwar al'umma.